النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأقفال عن شيخنا المهيي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب. إذا ما تعيش أكن درسينا المد اللازم الحرفي المثقل المشبع. مد اللازم الحرفي مثقل المشبع، وهو أن يوجد حرف في فواتح في بعض فواتح السور. شيني أسامي harafi a mabudan wa'insu surori, wato farkon wa'insu surori. Awsatuha harful maddi, na farkon su na tsakiyan su ya zanto harful maddi ne. Wathani sakin, na ukun kuma ya zanto sakin ne. Wathalith sakin, na ukun ya zanto sakin ne, wato mai sukun. فإن أدغم الحرف الذي بعد حرف المد، إذا أكشغد حرف ديزو بايا حرف مد كان مثقلا، يازنتو مثقل كنم ينوي. لذا بيان الناشي لأن إذا اجتمع السكون الأصلي في مع حرف المد، واتو في حرف هجاؤه على ثلاثة أحرف. Wato harafin ana gina su ne a kan harafofi guda uku, inda kuramin harafofi ne, to ana gina su a kan harafofi guda uku ne. Shi ne malam yake cewa kana musakkalin yakan kasance wato mai nauyi nahu, kamar yadda ya zo alif lam mim. In muka lura lam yana da harafofi guda uku ne, akwai lam, akwai alif, akwai kuma mim. To bayan wannan mim din sai kuma mim wadda take biyo bayan wannan din na lam din, inda an gina su ne akan harfofi guda uku. To lam yana da harfofi guda na uku, ya kare da mim, sannan kuma mim shi ma din yana da harfofi guda uku. Mim ne, sannan sai kuma ya unsi irwat mim. To anan gudanar ana idgami, ana shigar da mim cikin daya cikin yar uwarta din. Wa miqdaru maddihi sittu harakatin, gurgudan harakar da za a ja na madda guda shida ne. Wa illam yudgham, in ku ba za a shigar ba, ba za a idgami ba, kana mukhaffafan, sai ya kasance mai ne mukhaffaf mara nauyi. Nahu sa da nun da qaf. Wa'innan su akan kira su menene maddul lazimul harafiyyul mukhaffaf. Malam ya kawo bayani ne, yace idan ba za a idgami ba za a shigar ba, to ya tashi daga muthaqqal ya koma mini mukhaffaf. Kuma dukkan su madda daya ake ja guda shida kenan, za a irga za a kidanya harka guda shida. Wa ma ashbaha dhalika, da makamancin haka. Wal huruful lati fi awailis suwar, haka nan harfofin da suka zo a farko-farkon surori qismani sun kasu guda biyu ne. Qismun yumaddu maddul laziman, akwai kasan da ake mata madda wadda ake kira maddul lazim, wato na tilas kenan. Wa huwa thamaniyatu ahrufin, su ne aka kidanya su guda takwas ne. Thamaniyatu ahrufin yujma'uha qawluka, an hada shi a cikin magananka, aka ce naqasa asalukum, nun qaf sad ain sin lam kaf mim. Wayannan su ne harfofin da suke zuwa a fatihi suwar, wato kamar nun qaf sad da ain sin da kuma alif lam da kuma kaf mim, shi ma din dukkan su idan muka lura zamu ga suna zuwa a cikin farko-farkon surori. Mithlu, ga misali nan nun qaf sad, kamar yadda na ambata
wa qismun yumaddu maddu tabi'iyyan, akwai kuma wanda ka san da ake mishi shi kuma madda ta dabi'a. Wa'innan da na lissafa su madda guda shida ake jin su, wannan kuma madda ce ta dabi'a. Wa huwa khamsatu ahrufin, su kuma guda biyar ne. Yujma'u ha qawluka, an hada shi a cikin zancenka. Hayyun tahu, ha'un ya'un, ta'un ha'un da ra'un. Wa'innan harfofi guda biyar su ne ake musu madda ta dabi'a kenan. Fa misalun ha, misalun ha, hamim. In ka lura ha'un din nan madda ce ta dabi'a, ba jin shi za a yi ba kamar yadda ake jan wancan da ya gabata. Da kuma misalin yasin, da misalin oha, wa'innan da misalin alif lam ra, ra, shi ma ɗin madda ta ɗabi'a ne. Wa'innan su guda biyar ɗin su dukansu akan ja musu madda ta ɗabi'a. Wancan kuma ka san guda takwas shi kuma madda ce wadda ake ja lazim, wato ana tsawaita shi har zuwa ya cika zuwa shida, mushba, kosassu ne dukansu su. Wannan shine bayani dangane da maddul lazimul harfi al-musaqqal al-mushba. Sai kuma maddul lazimul mukhaffaful harfi, akwai maddul lazimul mukhaffaful harfi, shine zamu shiga darasi mu na 22 insha Allah. Nan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.